duniya akwai ɗan da Allah ya zo kamar annabi mafi arziki da shi kaɗai ne kan na Allah taska ta ubangiji kofa ta salama hanya ta amana katanga ta jingina makama da ba ta dacewa arziki da baya yankewa kwani da ba a dana sani da shi cikakke da Allah ne ya cika shi tsayayye ka'imin annabi Muhammad Rasulullah so da ke ga an nutsu filin annabi ne sojojin ma'aiki ku nutsu mana sojojin annabi ku nutsu filin manzan Allah ne mu nutsu mu da masu ci gaba daya mu yi magana ta minti 10 akan wanda Allah ya fi so duk duniya akwai wanda Allah ya so kamar annabi akwai